kada ka manta kama Yaya TV subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa ka kai shi all domin samun zafafan Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa Yaya TV. Kada ka manta, idan har yau ne farkon zuwan ka Yaya TV, da Allah ya kamata ka danna mana subscribe. Wato idan ka dan ja kasa zaka ga wata alama ta ja da aka rubuta subscribe, sai ka danna mana, sannan kuma sai ka zo ka danna mana ƙararrawa. In ka danna ƙararrawa sai ka zabi all. Idan ka zabi all shine yanda idan Yaya TV ya daura bidiyo YouTube za su sanar da kai. Yan uwa, da Allah kafin mu je ga bidiyon namu, ina so in dan sanar da ku ne, ko kuma in ce in dan ba ku hakuri akan wani miskila da aka samu. Kun gani na yi kusan wata biyu haka, 2.5 uku bana uploading na bidiyo. So yan uwa, gaskiya abubuwa ne suka yawa, shi yasa wallahi na ce bari in dan rike bayan abin nan kawai in koma. So insha Allah yanzu da yan uwa za mu dinga kawo muku bidiyoyin mu kamar yadda muka saba a dakar ku da mu. So bidiyon mu na yau dai zai yi bayani ne akan yadda zaka hada waka a cikin wayarka, kuma zaka hada abinka da kanka ba tare da ka je studio ka biya kuɗi ba, kuma ba tare da kawai ka je ka samu wani beat ka je kuma an hada ma beat a studio ba. So ya ake wannan abin shine yanzu zamu nuna muku. In kun biyo mu a cikin bidiyon nan za ku gani insha Allah. Abu na farko da ake bukata ya zaman cewa ka mallaki application mai suna Me. Shine yanzu zamu je Play Store. Idan har ka shiga Play Store za ka ga alama ta Google Play da aka rubuta a sama, wato search kenan. Sai ka danna. Idan ka danna wannan wajen sai ka rubuta Me, TUN, sai ka bada gap NE, sai ka bada gap, sai ka sa ME, Me kenan. Idan yayi searching ka gani already na riga da na yi downloading nashi, so kawai sai ka danna open. Idan ka danna open za ka dan jira shi minti ɗaya haka ko minti 2 haka. So yan uwa, kun ga yanda Me yake, kun ga yanda background nashi yake. So mu jira mu ga Me idan ya bude me zai nuna mana. So wannan dai yan uwa shine Me. So abu na biyu kuma da muke bukata ya zama cewa kana da free beat a wayanka, beat din da wato normal beat ne kawai. So kun ga in kun lura guri daya a sama, in kun lura akwai inda aka rubuta record, kuma akwai inda aka rubuta beat. To guri mai beat wannan idan ka danna, idan ka dawo zaka duba free beat a wayanka, wato in akwai kenan zaka dudduba. Bari in duba free beat a wayana, idan har akwai sai mu samu gwada. Zaka ta dubawa. To yan uwa, bari dai mu duba beats. Yanzu beats da za mu samu mu sa shi ne aiki yan uwa. So Allah sa dai mun samu beats. So yan uwa, a takaice dai in ka danna wannan kaga zai nuna ma haka, sai ka danna wannan play ka ji. Yawwa, ka tabbatar a misali a ce wannan beat ne, to ka tabbatar beat ne, sai ka yi stop nashi. Akwai inda aka rubuta import, sai ka yi importing nashi. Bari ya gama import nashi. Idan ya gama import nashi zai sauka ta can, wato wajen nan na sama. Idan ya sauka wajen nan na sama yan uwa, bari mu je ku ga yanda zai kasance. Yawwa yan uwa, mun samu beat namu. A misali a ce kana da beat wannan, bari mu play ku je.
yawwa, so sai ka danna import wannan, bari mu importing nashi. Idan ka danna import gashi zai dinga irgo masu a ƙasa, za a ɗan jira mu minti 2 wato kafin ya dan yi exporting nashi. Idan har ya gama importing nashi, so yan uwa kamar yadda kuke gani babu ya gama importing. So da ya gama importing sai ya fito nan wajen, da ya fito nan wajen idan ka dawo kai kuma zaka danna kan abun haka. Idan ka danna kan abun kaga zai dawo wajen waka. So idan ya dawo wajen waka sai ka nitso gentle, sai ka sanya zaka yi. Yanzu bari mu danna ku gani zai fara. Abin Ali dan Barno ne. So yan uwa kun ji yanda murya na ya fito clear, kuma kun ga yanda abin namu ya kasance normal wato. So idan kuma in kana neman wajen ƙara muryanka ko kuma wajen ƙara beat ko muryanka, kaga na saman nan da aka rubuta vocals wannan muryanka shi ya fi volume ɗin kenan, kuma in za ka iya zama ka ɗaga murya. Kaga na ƙasa da aka rubuta beat wannan kuma shine beat. Bari in gwada ƙara muku beat ɗin ku gani. Yaya TV ne. So YouTubers muna son ku, YouTube ina yin ku, fans na YouTube ina yin ku. So kun gani yanda za ka ƙara beat kuma ka rage beat. So yan uwa ina fatan bidiyo na wannan ya nishaɗantar da ku. Ina godiya sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Na salam.